lokacin da na yi magana sai ya nuna min aikan da mu je aure ba haka ya sa muka kashe kodiyar mu da ni da shi. Kai! Ƙarya kike ƴar tarbatsula ƴar ta shiga tsiya. Oke su zan kalla. Na gane za ki ci wani. Let's go. Wanda ba fa aikin ne. Yau ba faɗa. Okay, set. Action. Baby, kora musu bayani mu samu mu ci ɗan albarkan ne ko kuma ɗan tsiya ne ko ɗan arziki ne. Pick up. Action. Baby, yi musu bayani mu tabbatar da cewa yana